ba umma ya zaki ce kyale wannan matar ta rinka ci miki mutunci a gaba na masura kenan a cikin sabon series din mai suna ke duniya ba ga abin da nake faɗa miki ba a dinga ci miki mutunci a gaban mu sannan a hana min mai magana ke ma ki hana min mai magana za mu fara saka muku sabon series din mai suna ke duniya 16/11 da misalin karfi 8 na dare akan YouTube channel din mu mai suna ke duniya ku bari Allah ku labari ku mana subscribe ku dan bala mana karar rawar sanarwa insha Allah na tabbata ke duniya